Hawara'ar Nandiro Fatima Grema Moto o Cabinet Foundation ne Radio Darasan International lupsuna da Nandiro Krajin. Ngla masha Allah ushe kasadro. Assalamu alaikum harami kirintun da so uso tusro kur'ade ma uso anda kirintro hawara dinai. Brosalakin kla hawarai da kungifano. Adudu kaswa coronavirus din waja san dina ladin kur'ade ma ta na solar da Nigeria ladin train na kara. Kuralar da Nigeria karukutan za place na kla da karabka na ptiklan zai sandi uwa lorzana ilan. Jami'a lagdi larda Nigeria bayan na sadina kla hal ai lambonye na sha kuralar da Nigeria ilan. Sau da ne kaswa coronavirus da dai su kasu sadu zau maron gawa wuzna suro ya lagdi larda Nigeria ilan. Gwamnati kire yobe karya bana ya aduzuna Christian na don na sha dero. Hukuma don cidaran mara sameron jistiye lardi karkutanza flezuna. Nandiro hawarta na siya kude fanuin na sha kasu da baye kla taman zailan. Kamil Hawarai. Aswa da ne coronavirus waja san dinaladin train na kara ta dirka miliyan luko wun duyar yakin fiskun miyan fidowin na. Amma atman yayi suran zalan amdo ne niska sonda salamzana mason beji miliyan larin duyar yakin fil luko wun na yar on findi luko uskun na. Suran zalan amdo ne bauzana masadu sandima duyar arakin fiskun na yar yakin fidiyon luko yakin na. Lardu dai Nigeria walte ya huma done kaswa tapti makaltiye sha Nigerian Center for Disease Control and Notina Made kawli bilin sarra sutuluna kla kaswa de tadir kam your own fidon luko yaskin na zamzina su hawar baratima surwar majo kriya doi am gultina ma adu kaswa de bilin sarro sandia zamzina madu sandima kredo ne Lagos shima san bisoro kla tadir kam mian fiskun na birni kura Abuja idishima kin indimi tadir kan fiskun luko arakin na Kaduna kan fil luko arakin edoi kan fidon luko tulurin ondoi kan fask luko tulurin kwara kan fask luko un ogunne kan mel luko larin kurade ma kredo ne Rivers kan mel luko larin Kano kan mel luko tulurin Ibonye kan mel luko arakin kredo ne Enugu kan mel luko arakin Delta kan tulur Bayelsa kan diyo Bauchi kam yakku kuro ade ma kredo ne Abia kan falsu bayan na cido ade fles na tadir kam du faskin luko uskun yor yakin fidon luko derin na kaswa de zamzina amma atman yayi suran zalan amdo ne niska sonda salamzana masodu sandima du mel luko wun yor uskun mel luko wuwin na niska sondana suran zalan amdo ne anaskun zasu haifirtana madu sandima du uskun mel luko yaskin na zundun zan adeda bayan na chodo Kuralar da Nigeria karkutanza flezna klachi da ukarabka naptiklan zai sandi uwa gradia Boko Haram mai doni sandi adalzana mada lorzana ilan. Wakil da Rukayya Ahmad Albe hawarra Krazin Kamil hawadde da cin zinfano. Gradia Boko Haram rotumata ya biskaro soluko farakin bayanna sadna cidaw bana kan jimale doi kintaw kozna adin sandiya diwaliyarwa manguna ya landal zana kre bornei ya lagdi lard Nigeria da sandiya ba ce zana sala. Suro cidaw doi sandiya ce zana ladin beji cidaw karabka International Rescue Committee ya adema karabka doi Action Against Hunger ya. Sandi karabka ade taida za karukutanza ade ma kasatiba flezana ngaudoi hawar shima adin nan zaro isnain. Kaza da ladoi cida kanjimoliya utma lardi Nigeria karabka doi United Nation ne Mr. Edwin Kalon ne ishe karukutanza ade ma kasatiba ya flezana kalalamar shima adin. Bayan ade cido suroka lidoi bila mai dugre ya lagdi lardi Nigeria ladin sotuluna ladin ade ma ga doi gradia Boko Haram moye ade cidaw ada ce zanadu lamar shima ade zaumaro shazik suna su ko farakin sulu bayan zina she tawada cina sandi cidaw gultina ma ade zaumaro cidan zaso dro kasa da flezine ta nasmaro
na sha bana kanjimo leda jami fitna zamzuna masodro hazainin ma ade ma shi Mr. Edwin Kalon ade wono sa kozna ladin tadir jami miliyon uskun ne de bana duwasa shi da muradizana ya lagdi lardu Nigeria ladin ade ma kusku kirma hydro sau kazi kwasa coronavirus de isu kiltina dro jami tadir miliyon mew da kol araka ya de bana duwasa shi gultina ma adaye muradizana suna da jikuru waltu wano ade suku bana duwasa she kunjoy da kwaltimba ade ma ndudo bana ada muradizna madro tin suna suro kriado fitna ade zamzuna madin tanas maro kre bornoya adamawa yobe ya so cida bana kanjimole ade ciza tarai da zana bana ada diodro ngau ade ne kuralar da Nigeria President Muhammadu Buhari suro kaulin zudo satuluna ladin she ta wadacina gwamnatin zai kasa da gwatudu kwaljin ba na shagra da Boko Haram da Kriute Lantanas maro suro blado ya lagdi lard Nigeria ladin Rukayya Ahmad Albe Okapinet Foundation Fato Radio Darason International Lardu Chate Maiduguri ya lagdi lard Nigeria ushe kasadro wakil da Rukayya Ahmad Alibe Kre Bornoi Jami'a lagdi lard Nigeria bayan na sadina kala hal ailan bonye na shakura lard Nigeria lan futu done a wasuro lard ladin wajin mada kalaktuma surilan hatta ma she sulu bula bamako suro lard mali duro lejinnen wakil dai Amina Abba Gana shi ma hawarra Krazin Kamil hawar dai da cin zanfano. Kriyaya lagdi larda Najeriya kire Kaduna so Sokoto so Zamfara so kire Borno so gade gabsanan zalan laptin lefai ba da waja son tiran daji kura larda Najeriya Muhammadu Buhari kuro larda Mali do lamar zurfo ta watuyero bularojin kala lamar shima adiyan jami done larda Najeriya do maro karu kutanza fule zana go awdo ne bayan no sannama kura larda Najeriya Muhammadu Buhari lardu Mali don zurfo ta waturo lejin da tarinma a ware wura tare ne ba da kriyalar da Najeriya din Zamfara so Kaduna so Borno da kuma yadda yana da Yobe so Adamawa so san ma son zurfo ba da yambeji kuralar da na tudo isu au awla kala dan Sudilan kuro lardu Mali don zurfo ta waturo lejin da gele na tudo kin shi sandu lana tudo leta sandu labutaro da shiri kishi lartin jerin be ma lartinum da garni maro lartin gare letre shi mangala domin shi wadi goina sa isu nalan nabtu wa karno iske zabe ni har do bukya kandau yakro dike nan mu kyaro lartun do ne lewa bandiaro ka Allah do walikin na wadi ade koi goina ade cikai ni kuma ma an borno ya da kutun jan kasaro fi sabilillah da wadi goina har da isu cikai na mangalo daji na tullule tunzudun ya ajabsuna dan galan jida isorma ngala yande da am borne le tinjiriya ra kinde shi mangala isu nat numde nelewar tawa kumya le tirshi mangala da jiramro Aisha wari da gwamnati ro yime yo shi a woro na kuma gwamnati ro a dona kamande shiro kiske na har ni tala numde da yangawo sorn mu unimya shiro kut amma tala numar da nam kalaro yakin ginam saya rumiya kamande muka nironjin da annan garon dangalan jiro golona a sai yarcha ne ba jahar Borno Yobe har kuciro hal haulai kai karai dangalan ji Buhari har da kokori kalan yande da tashina mangalo ta dingai ai lezu majin Mali din gile na tumangala zai lallar da Mali din lejin lezu ai majin anero adalci su dinya na aduman ado duwazan an go karin gari ma leda ma triya lambo kwara ma solu lago za liyada ar ma kala dan apima mara zai no ne sulular da Mali ro lejin lar da Mali din lezu ai sidin anero aka yi sidin adalci su din ha an kuwa anero lar da alan anero adalci su din biya boko haram baro su din lashin awolashin wadu bozuna andiro kumbula burzeshin awolashin go kumbude zo pit kamaro talawa halasa sai go kraba go boko arasa de hangal de zazana mali lole za ai sai rogulzi shi kurar de zamno ne sulular de mare le jinshin de bulande yarwa ta din ai su da Najeriya din yayi da zaman lafiya sai ya bana jin gulcin da ajab sai she duna ajab sai ma ko zana ya gile bulalan and ya kilkil tonin kuma bare ma andiro tero aw fute so adin go gaba daya boko haram soluna
am chonin bare ma andiro tero a pibarak sakara sa mana da ba sulule dina tolan am bana jinde wa ajab sin she duna ajab te da ma ko zina ya ato a shuro yakin bema karastin nafsu am lardin zai da bana zu muko andiro suk munafukaro ne furtudin da sana ga sana solin madro kriuzu am do ne kazala dan zoro ne galazuna kala amma sorin made sai kilan zare a pimarasa sarin ba ma san din sa sau andiro am gade gina zau sulular da maliyar letin zuri ande kasar niyan to yin Abubakar Muhammad a taringi a na lokin shedi ma sandi dalilin zuru na tire a yi rawar jaye shi ma lardin zo kuru tala lardin zai isi suru halin kashara kutu yin kashara da suru do lamar leciyar rawar jaye lejim shi ma kallo a ta yi da a jamgana dalilin don suka a jamgana da na turu da leti da na da rokin shada da na da rokin shada ma muhimmo da na turu da leti duro shawari don gwamnatin da lardin arewa yakin da kala tala an zayan shi za da zana da yaro nongana amma kuru kala da tun zayar da ta sara so a wado wajin da kuma fitina na da da zai wata lardin na gare na biya a jiri wajen da gaskiya shawari da gwamnati da yakin da shi za ta la a yi lamar da kutuyin wajen nan lamar da za su asoro saboda naftin ne lafa fandero. Amina Abba Gana Okapinet Foundation Fat Radio Darason International lardin chatte ya lagdi lardin Najeriya. Ushe kasadro wakil da Amina Abba Gana kre Borno. Sanya suwa ita ga turu zau maron gawa wuzna sau kaswa coronavirus marantiya so da Zaktunailan. Wakin dai Hadiza Dawud ta naso jami'a yarwaya drizna kur'ade ma kasuna da ya zandizna. Kamil Hawar da cin zinfano. Gauda ne kasuwa coronavirus lardi Nigeria idin kintau u ko zina inflan zinain. Ade ma gwamnati lardi diye maranta so di kintau diyo ko zinain. Zaksinain kilalamar adiyan Okapinet Foundation do ne Radio Darason International Chatti. Kuro jami'a do ne yarwaya dro. Lezu direba do ne mashin shi a kama so da zandizna kila aye lamar shi ma ade kinin ganza lezinai sai Hassan Mustafa ade shi da munala na arin mashin girin yo kirma ayyo kirma munti ba da ayi lamar kasun do ya da kasun da zo maro kaziya kurungawa da nduso kallafi jin kurubiya waja cidar ma zauro kaziyan cidanyen kurungawa da karin gari lenye tompurin saula su da dina da amandela be musamman kwa yayi sonda tompurin di sadin da suka kala zo maro a wasu mara andero kaziya ana karo da yi gwamnati longoro tena wala kalan andero bana sarima am siriya amdodin sonda sarima sonda siriya rayena yo kuma kam siri monzu fasinja gojin ba a da ta kama don monzu fasinja gojin sire dare kuru lokture a wasu mara ta moza a follow gwamnati da ziya a monzu gojin ba ya fundo da ya fanya na tudu baba kana gwani ali cila yana fe garta soro diala ne atira nyen soro ne ne ba sai ne atira nyen lamar ka so ne tayra zan garo suna koro kirba soro covid-19 ne alan kam ya kuso indi so goyen ando sanna soro kam indi goyen ne gana ko kaso ri kana fudu sana gwamnati da sulu kala adar mana be kuma har kam diyo goje na lale nya andi asaten kuma har kam diyo ko har ma kam kara hatan rukuna yo gwamnati da sulu adar alfarmas ci andira ola gana kolde machine kam ya dio ndela ya gonye kama lungula nga ya kala ko ta kura ranya kam dio gonye le suwan bama sira machine green ha tira lezna tira ande lezna wallahi muti ba awne karayen dawar kletna kuru ade ma kasuma la done surodin sanyan zusidin masode ya zande zina Alhaji Bukar Muhammad sun suro university lantinai pagla ai so da dibin kakada so da rikin virus so face mask so cleaner so kakada biya jiri 80 litres 60 litres 40 litres sama da rikin amma kirma da kukan tawon da jew karanga ayi ma isha biya jesel sidia ganyen boyena dibdoniya tin yana zoro andero awshimar zoro kaziya da kamar goyi ya awden anda zikin man ngura kare da tar isha luan yimla do luan ra yerndi yerya ka yimla ko ko ma moyen balle nya gwamnati da wa andero ma na kuma do ma ta da katuna ma wayan da kan dande da yana kama da yana ma ku kuwa do da ma ta katuna ma wayan da dole ne ma ta katuna wala ma awde ga na kan boye wande ngoi sila ya gana zina muko ne apiman naira falba ha kusu yana da yamma yana fandin ma bawo na kusu ya fandin ma bawo jongo duriya kada fato da nafkata ha kan wada da lermiya ba sa inglaru yimi ha bari ayumi ko ayumi ratu shayumi anda kulman da sori so annan gado martine gwamnati an godon yana andi an juno duriya andi an juno andiro mantir kaza andiro ade makuru kasuma lado ne ci jami'a idin kariya so saladin maso da zande zina su yi muhammed gwani
anya kai kalu da dikin ci ne ba siyala yo kuma ngu futu monti bare di monti bare ayi lamar kasun mi ale zana gaskiya kan dori monti karma ba da leran kasun da yele zana dan saboda futu kar da futu sanya da yaddiyan kuna wanda da ma karma da kasu ya ba kare ayin guso ce sai ba ai so yanzu karma ya zo zana gaskiya kan aure gwamnati wa gunya da ande shi mo zu kala lamar a monti a ringo kona ya ba roman shi da yan gokarin wangu ya ba kasu ya sai hangali gwamnati da gulle an da wanda labana zu sawande so duriyan da so wala so wanda Hadiza Daud o Cabinet Foundation do ne Radio Darason Internationally Maiduguri ya lagdilar da Nigeria ushe kasadro wakil da Hadiza Daud kare Borno gwamnati kare Yobe karya bana ya aduzuna Christian Nadoi na sha dero wakil da Rukayya Ahmad Albe shi ma waltu hawarra lipsu Kamil Hawar da cin zinfano. Gwamnati kare Yobe bana karya a can mai jami doi bana muradu zana dro a duzana. Suro jami gultuna ma adiyan beji nganya ade ma kama doi kwanza so bauzana. Ade ma jami gade doi bana muradu zana ma doi ngro Christian nai da sauna ma bla dama ture ladinna. Sakatri doi karabka bana duwasa shekin joi kredi Dr. Muhammadu Goje Loktu doi karya gultuna ma ada sandiro adujin ladin shi ta wadacina bana adusro kasa dudoi gwamna kre Yobe mai mala bunien kara ade ma sandiya sro kazi doi so kwasa coronavirus din ga sauna madin sandiya sotuluro shi kuru waltu wono kurmadro humana mewuri sro kre diedro bana ada chedo da jikuru fatadu uskun yar indin fiakun uskun no bana ada sandro adutudu suro nyanzain kredilan mbeji sna kaza da ladwe karabka adin krishanai kredi Reverend Yakubu inda Filibuse Loktudo bana ada Smail Ladin shi ta yi da zikaru kujinza flezuna adema gwamna kare Yobe dia sassina shi kuru falsro gwamna doi jamin zuro cisunain sina Rukayya Ahmad Alibe o Cabinet Foundation Fato Radio Darason International Lardu Chate Maiduguri Yalagdi Lardu Nigeria ushe kasadro wakil da Rukayya Ahmad Alibe kare Borno Hukuma doyin cidaran mara sai mai ronjistiye lardi karkutanza flesna clutch da mala cidaran zurifoi home done kasuwa coronavirus mada hallafsina ilan. Hatta ma she cidamalan zurifoi na deya maskalar rapkono. Wakil da Amina Abba Gana hawarra krazin Kamil hawar da cin zanfano. Cidaram ne mara sami ladda Najeriya de yim lara faro bayan na satuluna kala kura ne cidawan zurfo di SSC Sufiyanu Abbaye katapado ne tukuna suro inamdi Azukwe International Airport birni Abuja kwasa coronavirus se kaltuye da namzina kaza da lado ne zurfo di SSC ngao katap shumada nam tuyen shiet da man zurfoe waltu nadalar rapsana sana adema ngao adien sandie bayan zain din nada katapado kwasawa wai coronavirus se kaltiye tukuna sau adikate da shi ade nam tudu kaniya kamiro walzina wano kuru adema kaza da la karabka die comrade Ben Nabu zawar maro karu kutanza kalalamar shumadien filezina adema nashan zain cidaram done zurfoe DSS die biskaro lamar shimadu wakazi sa kambitana cima cidaram done DSS Peter Afunan yayi kaulijin din cidawun zazau maro birzin makuru adema tartipa daji allan cidawun zafalma raksu cidawula multidu sidin basina ade suku hawar done fantina ade fane su bayanzina adema da redajiramro shiye kate ciraram done DSS yakuru adema fanne da fantu radius ku awashiya samun ga wakajin basina Amina Abba Gana o Cabinet Foundation Fatu Radio Darason International Lardu Chate Yalagdi Lardu Nigeria ushe kasadro wakil da Amina Abba Gana kre Borno Saudone gumri layai del isu Gnasnailan wakil da Rukayya Ahmad Albe ta naso kasu da baya kla diwalle da sana maiya drisna kur'ade ma jamiswa zandesna kla taman da bailan
Kamil Hawadde da cin zinfano. Sawun gumri layya ikla Sudnain adema kasudo Inglaraso Saladin Masode Yimza Isna. Daji kla lamar shima aden Okapinet Foundation Fata Radio Darason International le kuro kasula do Inglaraso a Saladin ma. Nguro dambuwa rote bla mai dugre yalakji lardu Nigeria da dalzina. Adema bayana sadina kla taman shi Inglaraso idu kusku kirma idroa daji kuro walta kaziyado sorin Masodeya bayan zana. Su Alhaji Modu sayan galaro ya so jiri kumbu dabba ya so kan da haram da yawo da yana ma'ar da an kare da ya zo fitiri yarwa ya san ma banna tana kam so ba tartana malam shi ya kare da aka lado ya dunan sama ne tarta kara da maturi ya so nengi ya so taraba ya so aula ya so adama ya so le dana bazar tele ya ka wanda ya kusuran kare ko ya ce urgo ya ce kare na da yan zaulai yan giryawa ala amso tora kawayo moto e bula lori dana sakaru ne kare shi ba moto ya kare bula da gojin ba zawon da ba goye je ya kare zaufi suro kare zauye rukuru kamar rollo ya maso ba fallan dia am yo magiya jiri am sa kure me uso pingi so kam la fiya kusa isi chuin samma ba ya fallan dia kam la duwa la wujire la wala iso duwa la la kwa kuru suro ka undi ya ku ya da belkin Yunda kuru au sau au jiri lai so bronza sana kurungo kazi coronavirus de ya suku kazi ya falandi ya duni coronavirus shi ma duno do kazi do su kudo de ma a waru suro bulai so kullar zak sanarin suro bulai sab kata ma amlar de gare gayan bai saurin zaru da ano dare kara kuma ishin mare amsor mukon zan zarba alama na lafiya kwaye kamfanin galar fiu su ku kan fiu cina mukon zai bada zana da jan galar mai wuri ko zai cin a war suron fulu ga ya frai ba galar mai wuri ya go zai sha shi ya won galar fi haka riwa so wanda zai ba shi da ya wajina ya duk so corona virus shi ma so zo ra wajina ya duk so ban na ta yinda kuru taman galar da kuma taman galar du fi haka video kala bu na ara won galar fali amma du fi haka kurin ciriya na kam la ara jure mai duwa zuma zurin ba duwa su shi kala ni zo je da boti jigi ginin da da jira bo ture da yo jama mi woro dikin da alan du so bana zu ala kaman da la tar dunon zai jiro su ala kare da zupsu an da yefan da yau kam me so ndo kare da zauma an da yayi makon da ba kam me raksa ai maso ndin ba go kam la duwa ja sarana amma kare da nan zo zure su kara su cuyin bana karo kare mu kon da ya da kaptin duwanye ala ya sauki zuru kare da zup konar wallo no ma biya yi so ndu zuwa zu karu kije ara ga fa na kina su yi alai ba ko dan daram do da yana da munde kwanga da na lan galaro ne ra galaro kwa fa fale duya kuma ni mai fandimin kun na lan galaro kwa yarya kuma ni mai cida kurma karado ile tu dabba to ndin yalai yal dabba chama yala dunon dio yalai duk so lay baro wallo no na lale za to su ya gozana isan leilan samoy na lalle za yi co su ya yorman le za litir maso ndai mbawo sai ma kaso do le za burta so tartan yo a wole ni ma yu mi ayi shin baro wolo no ma lay le nam do yo e bawo nan kado ar maro kuma ciri da maturu yeso bauchi so mu biye so allan gana gana da ma biska le zana da yo du maro te rukesha yo a wala da intention da jil namtu corona virus de so unzulan awala le tia burole zakata le tu tondin mare kuna la do le tur maro nyir mai mangarnum baro yiso won bo tu do jamaro dikinna de ala kamande andiro afu awade ci leila no nyende ne ala kamande dabba da andiro kambo yizu jama mi odu futu kuske alan sonda la yanza dwaza lar da la aw ibada e gullumya ndu so kala ibada den choroida tanan kado ala jama mi ro kambo yizu ala jama mi awdo la da sadin masonda la yanza sadu futu kuske sandi kasu ade futu suro bayan zadiyan fanuwa ide sandi sau kosa coronavirus sedro taida za kazi sorry lock to do inglara so da blood ro saudin nen rukaya ahmad alibe okapinet foundation fato radio darason international lardu chate maiduguri yalagdi lardu nigeria ushe kasadro wakil da rukaya ahmad alibe kre bornoi hawar da rukaya ahmad albe allan dare done hawaran da kuyar keshe
kawkaran samge chino nairo kla hawar raida fal gwange fano nairo hawarra kude fanuwa kura labdi Nigeria karkutanza flesna kla chida usandi u karabka napti klanza doni gradia boko haram mai lorzana ilan gila krintuma allan dare doni hawarande kuyer keshe kwami de naptunda ya sayo faraskramande tamtam krintunde basso da warnyana mada klewan krno masalam Haurado Nandiro Fatima Grema Moto o Capinet Foundation ne Radio Darason International Lupsuna Nandiro Krasu.